Yawwa, yadda za ku ɗauko wallet address ɗinku na Ton a cikin Bitget Wallet wanda za ku tabbatar shi ne nan wannan wanda kuka yi connecting a Tomarket domin tura wannan asset wanda yake mafi karanci $1 ko zuwa sama. Idan aka ce asset shine nan duk wani nau'in coin wanda yake karkashin ko yake kan blockchain ɗin Ton, to shi ya wadatar, shi ake nufi. Kamar Dox in kuka lura yana kan blockchain ne na Ton, kamar Notcoin yana kan blockchain ne na shi Ton, haka shi kansa Ton ɗin. To duk wanda ka ɗauka idan ka je ka ɗauki wallet address ɗinka na Bitget Wallet, za ka yi amfani wanda kai connecting lokacin da za ka yi amfani da Tomarket. To amma wasu suna yawan tambaya wai menene bambanci Bitget Wallet da kuma Bitget? Wannan Bitget ita ce normal Bitget, ita ce exchange, wurin exchanging kenan, ba wai wallet ba ce, wurin da ake hada-hada ne kamar irin su Binance, irin su Bybit, irin su OKX, Kucoin da sauransu, ita ce wannan. So akwai kuma bangare guda Bitget Wallet, decentralized wallet ce, ma'ana wallet ce kawai ita. Kun san wallet bambanci da exchange ne, exchange wurin sense exchange wuri ne da ake hada-hada, ana iya caccanza abubuwa, nan kuma iya turawa da turewa za ka yi kawai, a turo maka kawai ka tura. To lokacin da za a yi connecting na wallet da Tomarket da wannan Bitget Wallet din aka yi connecting. So kuma idan ka je za ka yi connecting lokacin da ake wannan abun, suna yin automatically, suna yin connecting ɗinka ne da mutane. Yana automatic zai yi connecting ɗinka da wannan abar, zai yi connecting ɗinka ne da Ton keeper ɗin, Ton wallet ɗinka na chain na wannan Bitget ɗin wallet da shi suke amfani. So za mu shiga, idan muka shiga bayan ya buɗe zan nuna muku yadda za ku shiga cikin ku dubo ku dawo da chain ɗin naku ya dawo kan Ton chain. Saboda ya dawo kan Ton chain ne sannan za ku iya ɗaukar wannan wallet address ɗin, saboda yanzu ita wanda multi chain ce, tana ɗauke da wallet kala-kala, tana ɗauke da chain ɗin Ethereum, tana ɗauke da chain ɗin Ton, Tron, duka dai kowane Tron ne abu ne. To wanda yake akwai shine za ka shigo nan wajen wallet, idan ka shigo wajen wallet zan shiga. So idan na shiga, ga idan ta nuna min all mainnet nan wajen. To idan kana so ka fito da iya na Ton ne sai ka taɓa wajen all mainnet ɗin, to sai ka zaɓo na Ton. Ga hinan kuka nan duk chain ne, akwai Arbitrum, akwai Polygon, akwai Ethereum, akwai Solana, Tron da sauransu. To sai ka janyo ƙasa, gashi nan ka janyo ƙasa, to ga na Ton ɗin nan shine na ƙasa. So lokacin da za ka yi connecting ita wannan abar, lokacin da za ka yi connecting da Tomarket ɗinka, automatically ta yi connecting ne da shi wannan wallet address ɗin naka na Ton, na wannan Ton ɗin. To shi ake so ka zo ka ɗauka, idan ka kwafe shi sai ka je ka turo abin da za ka turo wanda yake mafi karanci na $1 ko zuwa sama da haka, duk ba abin damuwa bane. To kuma tunda wallet address ne na Ton, dole abin da ya shafi Ton, duk wani coin da yake kan Ton da shi za ka yi amfani. Kamar me? Kamar Dox, kamar kuma shi Notcoin, kamar shi kansa Ton ɗin, duk wanda ka turo ta nan wallet address zai faɗo insha Allah ta'ala. To saboda haka yanzu zai mu kwafa a nan wajen. To idan kana so ka tabbatar wannan shine wallet address ɗin da aka yi connecting da Tomarket ɗinka, sai ka free daga nan wajen ka tashi, sai ka fita ka je cikin wajen Tomarket ɗinka ka gani. In kuka lura yanzu ƙarshen wannan gashi nan 7W7G ƙarshen sa gashi nan. To sai mu shiga mu fita mu je cikin Telegram mu dubo wajen Tomarket ɗin mu shine nan a wajen wallet ɗin shine nan. To za mu shiga, gashi mun buɗo, to sai mu buɗe Tomarket ɗin. To gashi nan ya nuna mu shi ɗin dai shine nan wannan. In kuka lura gashi nan W7G shine nan, to ma'ana hakan shine nan daidai. Zan iya zuwa ta nan in kwafe shi in tura wanda zai turo min, ko kuma ni zan turo na tura. Zan iya zuwa ta can ɗin, duk inda ka ɗauke shi dai duk shine nan. Ko ka ɗauki na cikin Bitget Wallet ɗin taka, ko kuma ka ɗauki na cikin Tomarket. Wannan shine zai wadatar, da zarar ka tura shi kenan. Amma kamar yadda suka yi bayani, wannan tura ba dole bane sai ka tura, kawai dai in kana buƙatar additional reward ne, kuma in ka tura ba wai ɗauka za su yi ba, zai zauna ne kawai a cikin wallet ɗin taka, da duk sanda ka buƙata za ka iya cire abinka. So wannan shine, kada ku manta ku mana subscribe ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗora sababbi kuke samun damar saurara.